Suturar so, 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 suturar so. Ilham ‘yata, na san ba ni na haife ki ba, amma hakan ba zai hana ni faɗa miki gaskiya ba. Haka ne anti. To don haka, kamar mahaifiya nake a wurin ki. Wato ina son ki fahimci menene duniya take ciki. Ki san yanzu aure ya kamata ki yi. Anti. Duba da yadda Lukman yake muradin auren ki. Me zai hana ki ba shi damar shigowa da magabatansa? Abba anti, zan ba shi dama da zara abba na ya dawo insha Allah. To lalle ma kuwa duk abin da ke faɗa mata ina jin ku sab. Saboda ke baki san darajar haihuwa ba, shine kike so ta je ta auri wancan matsiyacin don kawai ki dinga kallonta a cikin mawuyacin hali ko? To ba zai yiwu ba. Ke kuma ina jin ki har kina cewa zaki bashi dama ya turo magabatan shi ko? In dai wannan matar ce za ta hallaka ki da mummunan shawararta. Don haka tashi ki bar nan. Kwarai ma kuwa, ‘yata ba ‘yarki ba ce, idan fisari banza ne kaza ma ta yi mu gani. Diga yau kar in ƙara ji kina ba wa ‘yata shawari. Dun wallahi Ilham sai wanda ya kai ya kawo ne za ta aura. I had first class. Kai bash, kai kan kullum baka da abun yi min sai razana. Yau kuma da me ka zo? Yanzu ba wannan ba. Wai shin ina ma tsawon ki take? Na ga kin zo nan kai. Bayan mun gama attending lecture ne ta ce da ta siya mana ruwa, so ta tafi siyan ruwa. Okay. Kuma ina zuwa ba zan siya wani abu a rubuta. Bash. Bash.
Kawata ban gane miki ba fake da bashi din nan. Ai za ki iya mai da wukar ko? Ba na ma wurin. Dole amsa kiran mahaifiya. To, Ƙawata gashi, amshi ki sha. Yawwa, ni kan topic na ideology nan fa gaskiya ban gane mishi ba. Ko za mu iya komawa class mu je mu zauna za ki ɗan mun ƙarin bayani akan shi? okay ba damuwa mun je mu.